tana ba mu daɗin tana ba mu sha'awa. Zo su bugowa mutum kofa ba gaira ba dalili, zan yi maganin su. Wai waye ne? Wallahi duk ɗan da na kama ko zai gane. Ai ba an saka rata ba kusa kofa ba. Hannu ake sa. Haka ma. Ba kuma na kwanta bi.